أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Wannan lakca ce mai taken izala dai an ji kunya. Wato kullun ƙare ma karnukan izala take yi suna tunkuyi. Kuma wannan wasu abubuwa ne da suke nuna abubuwa guda biyu tare da 'yan izala. Na farko yana nuna rashin iliminsu. Na biyu kuma yana nuna jahilcinsu. Rashin ilimi didduhu shine dai kawai jahilcinsu. Duk cikin ɗaya ne, yana nuna rashin iliminsu, yana nuna jahilcinsu kenan. Sannan na biyu yana nuna sarransu. Mutane ne waɗanda suka cika da jahilci sannan kuma suka cika da sarrai. Wannan ta'arifat ɗin da aka mai 'yan izala duk in kabi abin da za ka gani kenan, daga inda suka yi jahilci sai inda kuma suka nuna sarransu. Daga inda za ka ga suka nuna sarransu shine yanda suka je suka tsaya tsayin daka wa Lawal Triumph, suka nuna cewa duk abin da ya yi ma daidai ne kuma suna tare da shi, aƙidar su ce gabaki ɗaya, in za a kulle sai dai a kulle su gabaki ɗaya, kamar yadda shugabansu Balalau ya faɗa. Wannan babu abin da yake sanarwa sai sarran da ke cike da 'yan izala. Na biyu kuma jahilcinsu shine inda idan 'yan uwa Asada Sufiya suka zo suna magana a abubuwan da ba su sani ba, sai su tsaya tsayin daka su yi ruwa su yi tsaki, saboda suna tunanin cewa dukkanin abin da hankali ya musa shi shine abin da shari'a ya musa. Duk abin da hankali ya ji bai masa ba, a tunaninsu shine abin da shari'a shi ma bai masa ba. Kuma hankalin nan na mai hankali ne ko hankalin gabi wawa sakare ne da yake tunanin yana da hankali a babin tarkibi. Duka su dai kawai sai su ce ai abin ne ya saba da shari'a. Haka aka yi ta turka kwanan baya da su akan maganan Maulana Sheikh Nazifi Alkarmawi da magana da ya akan raƙumi da ma'anar raƙumi a wajen malaman tafsiri na ta'birin ru'ya ko a wajen Asada Sufiya. Kuma duk suna ƙwaƙulo irin waɗannan abubuwan ne lokacin da aka danƙo wuyan nasu, aka saka su a cikin tatakuru, ya nima mafita gabas da yamma, kudu da arewa ya rasa. To idan suna so su yi inƙazin wannan ɗan uwan nasu da ya faɗa cikin wannan kogin mai gaba dubu, to sai su ga ai abin da ya kamata kawai shine bari su jawo ɗaya daga cikin mu su dubo, ko da babu directly su ɗauki abin indirectly su lankwasa shi su makala masa laifi, domin mene ɗayan biyu, ko dai shi ma a haɗa da nashi da nasu sun rage zafi, ko kuma garin kubutar da namu mu shagalta mu manta da nasu. Wannan shine sassadar da 'yan izala suke yi a duk lokacin da abubuwa ya faru. To bayan da an gama waɗannan abubuwan na turka-turka ko kuma ana kai, wanda sun shiga sun yi munaƙisa da abubuwan duk da suka ga za su iya yi, sun shiga sun yi na munaƙisa wajen ganin ba a kama Lawal Triumph ba, wanda har yanzu muna nan muna bin bashi, mun sa ido mu ga abin da gwamnati za ta yi. Sun ƙoƙarin yadda za su turbutsa Maulana Sheikh Nazifi Alkarmawi sun kasa. Sai kuma ga wasu daga jihar Kaduna su ma sun haɗa guruf, sun zauna sun yi ƙwaƙule-ƙwaƙulen jahilcinsu, sun ƙwaƙulo maganganun Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna da ƙudurin cewa ya yi abin da ba daidai ba, ya yi abin da ya saba da shari'a. Suna kiran hankalin gwamnati na mai girma Sanata Ubasani cewa ya duba, in san samu ne ya kama, in san samu ne ya kulle, in san samu ne a manta da shi.
saboda lihajatin bakiyat fi nafsi aqub, su suka san me suke nufi. Imma dai ta yadda fitina da husuma da nisantar da zaman lafiya wa jihar Kaduna, wanda kuma yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da wannan jihar Kaduna ta yi achieving a ƙarƙashin gwamnatin injiniya sanata Ubasani a gwamnatinsa. Daga cikin mafi girman abin da za a ce an nasara a kai shine dawo da zaman lafiya wannan state din, karanta wasu abubuwa na kidnapping da tashina da hankali da rigingimu na addini muna da karanci sosai a nan jihar Kaduna. Ba kuma wani abu ya sa haka ba, saboda mai girma gwamna yana da wannan a cikin zuciyarsa na jawo malamai da kowane bangare da tafiya da su da neman wani irin gudunmuwa zai iya ba su, kuma su ma wani irin gudunmuwa ne za su iya ba shi a gwamnatinsa, tare da kau da duk wani saɓane da haɗa su a cikin tafiya. Wannan manufar mafi girma ta zaman lafiya da ita ce ake kallon injiniya Ubasani da ita, kana cire ta za ga gwamnatin ta koma fanko. Sai abin da ba a rasa ba, wanda sai masu stakeholders ruwa da tsaki su ne suka san me aka yi. Wani abu ne wanda ya kusa ya zama kaman babu shi, amma kuma akwai shi a ƙasa. Amma me abin da dai talaka ke iya gani kuru-kuru ya dogara da shi shine zaman lafiya a wannan state, a ƙarƙashin wannan gwamnatin. To kuma shine wasu 'yan tsurkun gasu nan suka zauna suke so su tarwatsa maka wannan zaman lafiyan da kai achieving akai wajen samar da shi a wannan state din. Su tayar maka da religious crisis, rigingiman addini, domin kaga anan idan kai failing to shikenan sai a ce you achieved nothing, baka yi nasarar komai ba, gwamnatinka ta zama 0/0. Kuma wannan zaman lafiyan da kai nasara a kansa mai girma gwamna, ko da wasu sun kalle shi a matsayin ƙarami saboda ba a yi tituna ba, ba a yi gadoji ba, ba a yi kaza ba, a duk wajen masu ilimi da hankali da shekaru na rayuwa, su suna ganin shine mafi girman nasarar da ya kamata dama a ce duk wani shugaba ya yi a state ɗinsa, saboda ni'imomi guda biyu, muƙabilinsu azabobi guda biyu, to duka ba wanda ya kai su. Idan Allah ya baka al'am security, ya baka natsuwa da kwanciyar hankali, to abin da ya rage kawai Allah ya baka abinci ka cika kwanta lafiya. Duk wani kyale-kyale bai taso ba, kuma shine abin da kai gwamnatinka ta yi nasara a kai. Muna faɗe mu alarammomi ne, muna da ƙungiya ta gamayya, wanda wannan ƙungiyar tamu ta gamayya na alarammomi, ni ne secretary, general secretary na ƙungiyar. Daga ciki abin da muke fighting mu nuna wa al'umma shine wannan nasarar taka, wadda ba kuɗi aka bamu ba, ba ɗaukan mu aka yi ba zama muka je muka yi da kai personal ba, kawai mu mun san ni'imar zaman lafiya ne da abinci. Yasa muke jan hankalin 'yan uwanmu su tuna lokutan da aka yi, wanda duk inda almajirai suke bin su ake yi da gudu, ana neman su ana kama su. Ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali, da haka kada su ƙara kuskure. Saboda sanin ni'imar wannan ni'iman abincin da ni'imar zaman lafiya, wanda ita ce Allah ke jan hankalin bayi cewa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yati rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali da wata alƙarya da tana cikin natsuwa, kanat aminatan, akwai security a cikin al'umar, cikin natsuwa, mutma'inna, ba yunwa, amma a ƙarshe Allah ya ɗanɗana mata azaba na insecurity da yunwa, ya zama ta shiga cikin fitina. To ba ma sa al'ummar mu su shiga cikin wannan fitinar, muka tsayu tsayin daka don jawo hankalinsu su gane ni'imar gwamnatinka. To kuma kana nan mai girma gwamna, kayi nasara, kawai sai ga wasu su kuma 'yan tada hankali, 'ya'yan taƙi zama, sai ga sun zo sun haɗu sun zauna suna so su tayar maka da wata fitina ta rigiman addini a jiharka. Shi ne ta hanyar kira
da shigar da ƙorafi akan wani babban malami a cikin jiharka wanda ba iya jiharka ba, duk duniyar Najeriya ta san da samuwarsa a cikin jiharka, ba kuma iya duniyar Najeriya ba, international Islamic scholar ne, malami ne da duniya ta san da zamansa, shine Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna. Suna so ka kama shi ka kulle shi saboda wani abu wanda gabaki ɗaya jahilci ne yasa suke wannan claiming din, babu ilimi a cikinsa ko guda ɗaya. Amma kafin mu ce jahilcin ne, bari mu fito da jahilcin su ƙuru-ƙuru domin mai girma gwamna ka fahimta da kuma duk sauran al'umma da suke tare da mu su fahimci jahilcin waɗannan mutanen. Sanannen al'amari ne cewa, ko kafin na tafi zuwa ga misalin, akwai maganan shi Sheikh Mansur din yana kusa da kai Malam Salis, to sashi domin kowa ya ji da kunninsa cewa menene ya ce tukun, sannan mu shiga tafsiri wanda suke nima akai karansa akai din a kulle shi a kansa, sai mu ga shin suna daidai kuskure ne ko a'a su ne bisa jahilci da san rai suke so su kuskurantar da shi domin su yi nasara akan wata manufarsu da take cikin zuciyarsu. Yanzu za mu saurara daga bakin Maulana Imam Mansur Kaduna insha Allah. Igul manzo Allah shine igul, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah. Wadiya kinaya sunan annabi, sunan hakika Muhammadiyya. Albarku sunan hakikar annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakika Muhammadiyya tana da sunaye da yawa. Sufaye manyan bayan Allah suna masa alkunya, suna kiransa albarku. Al'aqa'u gaggafa. Igu manzo Allah shi sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To jama'a, akwai wani akwai wanda ya kira sa da al-ghuraf, hankaka, wanda akan shi ne suka fitar kizi, akan shi suke tarkizi, shi mai hankaka. Manzo Allah shi sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Walqiya kinaya sunan annabi, sunan hakika Muhammadiyya ce. Albarku sunan hakikar annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin hakika Muhammadiyya tana da sunaye da yawa. Sufaye manyan bayan Allah suna masa alkunya, suna kiransa albarku. Al'aqa'u gaggafa. Igu manzo Allah shi igu, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-waqafu, shine al-uqabu, shine al-gurabu sallallahu, shine ash-shajar. Na farko dai babban abin da ya kamata mutane su fahimci waɗannan mutanen, babban abin da ya kamata su fahimta, Imam Mansur yana magana ne a duniyar da ba tasu bace. Yayi gabas, su kuma sun yi yamma. Fantalaka zatal yamin wantalaqu zatal shimal, sharraka wa garrabu, shattana baina musharrikin wa mugharrib. Wanda ya gabas da wanda ya yamma za su haɗu? Ba za su taɓa haɗuwa ba. Imam Mansur na magana akan al-haqiqatul muhammadiyya. Al-haqiqatul muhammadiyya fanni ne mai zaman kansa wanda duk sufayen duniya sun damu da shi, kuma kullum suna cikin nazari a kansa domin gane wane ne sayyidina rasulullahi bayan wannan structure, bayan wannan sifa ta bashariya da Allah ya yi sa a tsari na ɗan adam a zahirinsa. To menene haƙiƙarsa ya rasulullahi?
wannan shine abin da mutanen nan ba su damu da shi ba, shine abin da su ba suka damu da shi. Ga ɗaya daga cikin littafi al-haqiqatul muhammadiyya inda aqtabi sadatu sufiya islaman wa imanan wa ihsanan. Ga nan al-haqiqatul muhammadiyya inda aqtabi sadatu sufiya islaman wa imanan wa ihsanan. Wannan duka ana bayani ne akan banda wannan haikali da kake gani na manzon Allah, banda wannan zahirin na jiki da kake gani na manzon Allah, wanda a cikin ta duk suka rude. In ka ce annabi mutum ne ba irin kowa ba, su dage sai sun ce irin kowa ne. In ka ce idansa da kwalli su cire dan dai su nuna irin kowa ne. In ka ce an haife shi makhatunan da kaciya sai su ce ƙarya ne. Duk dai sai sun tabbatar maka shi basharan ne, adiyan mutum ne irin kowa. Me ya jawo? Ba ruwansu da alhaqiqatul muhammadiyya. Amma duk sufin duniya yana nan yana bibiyan wane ne sayyidina rasulullahi a hakikarsa. Ba iya wannan ba, littattafai ne barkatai. Ga Abdulkarim ibn Ibrahim al-Jili al-Insanil Kamil _2 duk yana magana ne akan mene? Akan alhaqiqatul muhammadiyya. Wane ne sayyidina rasulullahi a hakikarsa? Wanda idan baka san Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, astaghfirullah, idan baka san sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba a haƙiƙanirsa, to kullum ba za ka gane wane ne shi. Kuma maganganun ma wasu da yawa daga cikin sahabbai in sun yi ba za ka gane ba dan baka san haƙiƙan sayyidina rasulullahi. Misali, sayyidina Ali bin Abi Talib yana cewa arjal ayati fil Qur'an, ayan da tafi kamata duk mumini in yaje ya samu guri ya kwanciyarsa sai aljanna ta mu ci. Ita ce faɗin Allah wala saufa yutika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai baka har sai ka ce ka yadda. Mene yasa ta zama aya mafi kwaɗayi wa mumini? Shine sai ka san haƙiƙan manzon Allah a ɓangaren rahmaniyar ubangiji. Shi yasa za ga duk su bayan duniya za su iya kiran manzon Allah da Rahim, amma ba za a kira manzon Allah da Rahmanu ba. Saboda Rahmanu sai dai Allah ya sifanta da ita, amma annabi bai sifantuwa da Rahman, sai dai Rahim. Saboda duk abin da ya zo a wazanin fa'alana gadbana, wazanin fa'alana irin su gadbana, hairana, atishana, jau'ana, ai wannan wani mutum ne da yana cikin wani hali da nan gaba za ka iya ganin shi ba a halin ba. Kamar ina jin yunwa, jau'an ne. Wani lokacin na ƙoshi, atishana kishi nake ji, wani lokacin bana ji, hairan na ruɗe, wani lokacin a natsa nake. To ita rahmar manzo Allah ba ta fita, kullum tana nan ne, saboda ita ainin rahmatin rabbaniya ne, haƙiƙanin gundarin rahman ne, ba mix ba sofa ne. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Wannan rahmat ta haƙiƙa ita ce sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a mizajin halittar manzon Allah ba yi da mix da uquba ko guda ɗaya. Duk inda kaga uquba ya fito daga annabi to injection ne, hukunci ne, umurni ne daga Allah direct wa manzan Allah, wanda manzan Allah bayi da ikon canza, da yana da iko zai iya canza shi mai da shi rahama. Misalai da yawa ina buga mai yan uwa. Misali na farko shine kaga manzan Allah idan aka tafi fagen yaki, in ya kamo ribatattu, duk da fada sun samu dama kashe annabi zasu, amma sai annabi ya ce ku tafi ba komai, an yanta ku. Sayyidina Umar ya ce za